Assalamu alaikum. Mai magana Sanusi Abdulmanaf. Ina son zan yi bayani ne akan OCO, Kasuwar Order, wanda ake amfani da shi misali a gurin irin bada target, aka ce an bada signal mai target. So ana amfani da OCO ne a gurin inda zaka achieve da target in time. In kana son kawai ba tare da ka bata lokaci wani ba ka son ka sha wani wahalar zama sai kana dubawa, aka sa mata kawai wannan target din zaka yi amfani da wannan OCO a matsayin gurin sa target ɗinka. Misali an ce an bada price, ya dace interim price, za ce time da zaka shiga ka shige misali an ce a 0. ko duba nan farashin da nake amfani da shi 0.35, an ce to interim price 0.35591 interim price kenan, yanzu kenan time na shiga shi, so sai ka saya. That's mean ka sai kenan already kana da shi. So to sai aka ce to target da ake so, ana son target din ya kasance target din an sa 0.361 kenan, target 2 kuma an ce 0.37, target 3 an ce 0.4. That's mean target guda 4 kenan aka bayar. So to kai kana da abun nan zaka iya ce to kana son ka a target 1 and a target 2 kawai ta sayar maka ka samu profit naka, to sai ka ce to 0.3637, that's mean target 2 to 3, target 3 haka 0.37 target da aka bayar kenan, misali kenan. So to da aka bayar target din sai ka sa to misali kai ka shige ta amma a 0.5591 ne ka shige ta time da ka shiga, to sai ka ce to in da kai 0.352 ko kuma 350 ko kuma 35 kawai, it's okay. Nan ma ya ce 0.35, that's mean da kai asaran 0.something dollars kenan, ka gane. So sai ka sa shi wannan limit da ka sa mishi kenan, that's mean time da ka shige shi, ka sa price da ka sa, time da ka sa, that's mean stop limit naka kenan, that's mean stop loss naka shine zaka amfani shi a wannan gudun da ka sa guda biyu nan, stop loss. Nan kuma limit nan shine take your profit, that is take profit naka shine da ya ga misali nun sai zaka ga signal, ana ba signal na fito ne, za ga ce take profit and stop loss. Stop loss ne shine yake amfani da wannan, stop limit na shine yake nufi da stop loss, a gane abun nan. Kuma take profit kuma shine yake nufi da limit na wannan limit ne, to shine yake nufi da take profit. Stop loss kuma shine yake nufi da stop limit naka. So in ka sa sai ka sai to ga adadin abun da kake son ta sayar maka, da zaran ka sa wannan a cikin wannan target naka, sai ka sa adadin da kake son ta sayar maka. So in ka sa kawai shikenan sai ka danna mata sayarwa, kana danna sell ka yi placing kenan. So da zaran kawai ta zo wannan limit, tana zuwa limit na nan 0.37 nan 0.37, tana isa gurin da ta sayar maka. Da zaran ta sayar maka kuma to wannan na ƙasa 0.35 in shi kuma zai cancel, automatic cancel zai yi. In kuma ta sauko 0.35 ne, misali ta sauko 0.35 naka, tana saukowa, in ta sauko nan ko da vibration ta sauko ko ta koma, to shikenan zai cancel, na saman ma zai cancel, wannan limit naka ta cancel automatic. Ma'anan OCO kenan, da zaran ɗaya yayi sauka to zai cancel na ɗaya. Bayani kenan dangane da OCO.